wani dan security ne da aka ce yana cewa the more, wannan dan security ne sosai na Najeriya ke wannan magana, ya ce the more fear the more insecurity, the more insecurity the more money. Okay, saboda haka su in suka tasar da rigima sai a ba su kuɗi, saboda haka in za a saka kuɗi dama ku je ku fita da ƙura, wannan shi wannan kuma wannan jami'in tsaro wancan mara uniform ne, mai wani mai uniform yace ba a samu kuɗi sai an tada ƙura. Wannan wani kwamishinan 'yan sanda ne, ba zan faɗi sunansa ba, yace in baka a tada ƙura ba za a samu kuɗi ba, saboda haka yace a je a tada rigima a wani wuri kawai sai a ce ana rigima to sai ya samu kuɗi. Akwai wani ana mashi kirari Allah ko wurin rigima ya ce in yi kuɗi, shi fatansa kullum a rigima ne ya kuɗi. To yanzu actually mutane suna kirkirar rigima don su yi kuɗi, ya zama sassan a ballantana kuma su wa'annan mutane sun je sun gayyato wasu wai an ba su kwangila na miliyoyin daloli wai su ba da security. To kana zaune lafiya ka ce wani ya securing ɗinka, ba dole ya ɗan maka tsoro ba, ya nuna yana aiki, ya karbi miliyoyi a karin kawai, dole ya ɗan tada wa'yansu abubuwa ce to ka gani ba don na kare ka ba ya kenan. Wani abu is clear, duk ba mabaman da suke tashi duk inda suka tashi zaka ga mutanen nan sun riki wurin kafin ya tashi. Dubin history din wurin zaka ga sun sai da suka mallaki wurin, su suka yi abinsu. Da wa'yan ba yadda zaka iya saboda cewa wani mutumin da ba a san ba, mutanen da suka mai shi da kasan kowa wawa, wa'anda suke yin abin nan wa'yansu mutane ne ba a san su ba ma samsam, su kawai suka san su ba su gane inda suke ba wai. To kaga irin wannan ya zama su suke abin su a lokaci guda kuma biyan bukatan da shi dai abin da yana karata akan sauran al'umma talaka ne, talakawa ake ƙara yawa akan su. To da yake akwai mu da kiristoci a nan, na sha gargadi a magana daban-daban akan cewa lalle fa mu kiyaye kuma har wallahi rigiman addini, don shi ma ba karamin musiba bane, rigima tsakanin addini, don shi ma sun ga sensitive, su ma ainihin makiya sukan amfani da wani don su cimma buri. In kuka yi rigima su sai su sami burin su ya cika, sai su sami biyan bukatansu. Saboda haka kar mu yadda mu zama instrument kamar da yake cewa addini makami, to kar mu zama makami da za mu taimaki wani ya cimma wata buri ta siyasa. In ma ya zo da wannan sai mu ce mashi kayi kaɗan.